Ya wai. Nan gashi nan. Cikin nan? Wani abin da ka so tambaye ka. Jirgin ruwa ne ko jirgin sama? Wallahi gini ne Alhaji. Allah mana. Allah wallahi. To. Ai mu je ka gani. Kadiran wa maridan wa alimu hayya. To muna yi wa Allah godiya tare da gabatar muku da Tangame Mall mai suna Sahaibco Stores. Guri ne tamkar a daular Larabawa. Ku zo Sahaibco Stores domin ku siya duk nau'in kayan da kuke bukata kamar haka. Za ku samu duk nau'in kayan supermarket na gida Nigeria da na kasashen duniya kamar su London, Dubai, America, Vietnam, Turkey da kuma kayan Saudiya irin su Labal, Dabinin Ajuwa, Zamzam da sauransu da sauran kasashen Saudiya da daular Larabawa. Akwai daɗaɗɗen lemuka na gida da na ƙasashen waje. Masu son siyan lemuka masu daɗi na ƙasashen waje ku zo Sahaibco Stores. Muna da pharmacy kamar a ƙasar Larabawa. A pharmacy muna da magunguna kala-kala masu inganci a cikin sassauƙan farashi. Muna da kayan kicin na zamani da kayan electronics na ƙasashen waje. Muna da duk nau'in kayan da ake yin kek ya fito fes babu ƙonewa. Hawa na biyu kuma akwai ɓangaren suturu na alfarma. Da masu gwanaye ne a wannan bangaren za ku samu dankara-dankaran atamfofi ya duka na gida da na kasashen waje, shaddodi da kuma gezna, takalman maza na gida da na waje. Akwai jallabiyoyi na maza manya da yara, akwai dogwayen riguna na mata wato abaya na manya da na yara. A Sahaibco Stores akwai huluna na maza, takalman mata da jakunkunan su, sarkoki, yari, dan kunne da sarkokin gwal, lens na hannun riga da agogunan hannu masu daukar ido. Idan kuma kuna son kaya a dinki ku zo Sahaibco Stores. Akwai bangaren kayan yara da suka hada da takalmin yara 'yan makaranta da takalmin su na kwalliya lokacin bukukuna. Akwai bangaren kayan bacci na manya da yara. Akwai kayan jarirai da na yara in dagwai-dagwai. Gadon bacci na yara, lilo na yara mai hada da kayan wasa da kuma fida yaro yana wasa yana shan madara. Akwai bangaren kayan wasan yara, motoci da baburan su. Babana da jib a waje, yaro na da tasa a gida. Jirgin sama mai tashi na yara. Akwai bangaren kayan wasanni kamar su jesi, kayan training, tracksuit na manya da yara, balabalai, kofuna, takalma wanda muka yi oda kai tsaye daga kasashen turai, takalman sakawa da na shiga ban daki. Muna da akwatunan lefe na amare da na jeran daki. Akwai turarukan humra, bona, kayan turaren wuta da na ruwa. Muna da turaruka masu kamshi idan kuka shigo kamar kuna kasashen turai ko daular Larabawa. Akwai bangaren aski da gyaran fuska, cire pimples da kuma goge kaushi. Muna da tsarin gyaran ango na kwana uku mai taken amarya huta. Diamond Star su suke kula da bangaren gyaran ango yayi face. Ga kuma wani albishir daga Sahaibco Stores. Nan gaba kaɗan a gefe za mu buɗe gurin siyar da kayan ciye-ciye kamar su pizza, shawarma, boga, kaza da sauran kayan kwalam da makwalashe. Sahaibco Stores muna da gurin parking yalwatacce. Sahaibco Stores babu abin da babu. Muna nan ɗaya kan titin Inuwa Dutse Road daidai rawun ɗin Karkasara. Ko ku kira 09099990830. Sahaibco Stores. Kiɗan amarya